akwai ma wanda na je yana cewa in ka kai wani matsayi sai ka kwana 40 baka yi sallah ba. Ka ji sallar da Annabi alaihi salatu wassalam saboda girman sallah da matsayin sallah, duk dokar da Allah zai saukar Jibrilu ne ya kawo ta har tauhidi, amma sallah sai aka ce Annabi ya je da kansa ya karbo, ya je ya wuce sama 1 2 3 4 5 6 7, ya wuce ya kai sidratul muntaha, ya kai inda yake jin alƙalami yana ƙara, ya karɓo sallah. Kuma Allah ta'ala ya ce wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata, ko yaƙi ake Allah ya ce ku yi sallah, ko yaƙi ake ai sallah. Sai wani ya zo ya ce maka wai ga wani matsayin da zaka kai sallah ta sauka a kanka, sai ka yi kwana 40 ba kai sallah ba. Kaga shedan ya riga ya kai ka sallah 5 sau 40. Mara lafiya an ce ya sallah, matafi an ce ya sallah, mai yaƙi an ce ya sallah, an ce ai sallah a tsaye in ta gagara, a zaune in ta gagara a kwance. Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana, fa in khiftum farijalan aw rukbana. Allah ya ce ko a tsorace kuke ku yi sallah kuna tafiya ku. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta fa khala ba'du khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Wa idza su kansu munafikai fa suna sallah, wa idza qamu ila salati qamu kusala, in sun tashi sallar ne suke yin ta da kasala. To ga wani ya ce a daina gaba daya. Shi munafiki yana sallah amma Allah ya zarge shi da cewa tunda dai bai tashi da daɗin rai yayi sallah ba, yayi laifi, balle kai da sallan ma aka ce ka daina, wai kuma da wurin Allah zaka amma ban da sallah. Dum taba ji an ce Abubakar ya kai mukamin da ya daina sallah ba, ko Umar ko Usman ko Ali ko sahaba gaba daya ko tabi'una ko malaman mazhabobi. Sai wani ya zo maka da wata hanya ya ce wai gashi zai koya maka wani addini da sai kai kwana 40 ba kai sallah ba, kuma ka yadda. Kuma ba wata kunya ba wani tsoro, fitowa ake a faɗa. Ba jama'a, a wannan lokacin ai dole ka koyar da tauhidi ko za a mutu. Wallahi kuwa tunda barnan ma an daina boye ta, to me zaka boye? Dole ka faɗi gaskiya.